sansa ko ba za ya bashi komai ba. Haka duk dan halak ba zai taɓa manta halaccin da an kai mai ba. Mai zata ta kula ni da soyayyar gaske ba ta karya ba, ba ta zo da yaudara ba, ni ma ban mata ba ba halina ba. To amma me yasa ne muka yi fushi da junan mu ban so ba. Da soyayya wurin akwai daɗi don ka yi dace, farin ciki ciki bal da nishadi kamar ka ni mauce. Me so ba san sako ka samu gurin gudu ka kubce. Jimami da tausayi ga wanda su aka yi masa kwace. Waya maza ce na bara ko za mun duka. Wani sa'in idan na ganta cikin kunci ta kallon ta sa kuka. Ina tambaye ta mene amsar kullum san ka ne mun duka. Ni ma sai in tata dan an ce kore yaushe mai sanka ka taya shi jin farin ciki ko bakin ciki kaki ba zai ji daɗi ba. So na hawa uba ƙarya soyayya ta gaske mai karfi, kuma na tabbatar gwara haka ne da kibar nan gwara mutuwa ta fi. To da za a auna kaunar da muke wa junan mataki sai ta fi. Duk da ni ma idan ta taso min na ganci ta fi garwashi zafi. A zaman tare zo mu zauna mu saba yakan daɗin ƙarfi. To ki daure mu shirya da kushe wukar mai da ta kaifi. Tun yanzu za mu koya zaman aure zaman saba iyaka ba. Kuskure ki yafe min dan Allah, in na sake kwana aminta ki mun bulala. Kar ki manta da alkawari da ke mun kulla. Kai mun sai da kuya durin ji ɗayan mu ba za ya bar ɗaya ba. Mutuka raba tare wani abu ba zan shiga tsakani ba. Hawa bai na jin jiki da zai saba za ki tausaya mun ba. Ke ma na san kina ji dan me ba za ki bayyana mun ba. Ko dai ni kadai nake ji, to me zan yi miki ki gane na tuba. Moby Mix. Wayo